Abubuwan da za ka nema domin magance matsalar da istimna'i ya haifar maka a jikinka, ko tun daga kan ɓangaren al'aura, tun daga kan ɓangaren yanayin da kake ji na canji na jikinka, to ga wasu abubuwa guda 4 wanda za ka nema ka haɗa ka yi amfani da su. In Allah ya yarda sai ka yi mana addu'a. Yi wa 'yan uwa sharing ɗin wannan bidiyon domin su ma su gani su amfana. Abubuwan da za ka nema ka haɗa domin magance matsalar da istimna'i ya haifar maka, tun daga kan abin da ya shafi al'aurarka, yanayin ɗaukewar sha'awa, yanayin ƙanƙancewar gaba, ga su guda 4. Na farko ka nemi namijin goro, na biyu ka nemi citta, na uku ka nemi kanumfari, ka haɗa su guri ɗaya. Citta, namijin goro, kanumfari ka haɗa guri ɗaya, ka tafasa, ka tace, ka dinga zuba zuma a ciki kana sha tsawon sati 2. In Allah ya so ya yadda za ka ji canji a jikinka, za ka tabbatar da cewa wannan magani direct ya maka aiki. Don in ka je ka tsugunna kai fitsari, za ka ga yadda kake fitsarar da kala daga mararka. Kai wa 'yan uwa sharing ɗin wannan bidiyo domin su gani su amfana. Don neman ƙarin bayani ko tambaya 080679893